Annabi alaihi salam ya fi gaban ya ce a yi aƙi. Kai bari in gaya muku, wannan annabin mai tarin albarka alaihi salam kafin ya zo, aljanu da bokaye, aljanun da kansu suka dinga zuwa suna cewa da bokaye ku aje wasa ga gaskiya ta taho. Gunki da aka sassaka ana bautawa da kansa gunkin yake magana ce ga annabin gaskiya zo ku aje ku bi shi. Haka fa aka yi. Kura a dawa, mai kiwo yana kiwo, ta kawo akuya safauta ta kama ya bi ta kwace. Ya ce wannan kura da ban mamaki da abin mamaki da naci, sai ta ce kai ne da abin mamaki. Manzo Allah sai yana kiran mutane zuwa aljanna, kai kaki kana kiwo anan. Sai ya ce a ina ke? Ta ce yana bayan dutsen nan. Sai ce dabbobi na, ta ce zan tsare maka, je ka dawo. Kurar ta tsare masa, ya tafi ije ya ba karbi musulunci, tadda annabi da sahabbai kuwa ya dawo ya tadda ba abin da ya ciwo, ya kama turkekiya guda ɗaya yanka ce ta halak. To annabin da yake da wannan shine zai zo da abu ka dinga nema ka dauke shi da wasa. Taguwarsa alaihi salam al'adba in ta shiga daji, idan ta zo kamar nan za ga resunan suna yankewa suna faɗowa don ta ci saboda tasa ci. In ta shiga ta haɗu da zaki, za ka ji zaki mai yakon ya cuce ta sai ya mata kirari ya ce Allah ya halice ki don hawan ma'aiki. Wannan annabin alaihi salam ran da za a haife shi taurari sai suka yi kama za su zubo ƙasa, saboda munna cewa shi kaɗai ne a halittar Allah wanda zai daidaita tsakanin mutum da Allahnsa. Dan adam kangararre muke jin magana mai kunnan kilikin ju ga wanda zai gyara shi mai da shi mutum. Kuma yayi alayhi salamu. An ji mutane yanzu akwai mutumin da lokacin da irasu saboda binsa da annabi sai bayan an saka shi a kabari za su mai da ƙasa, suka je yana wa annabi alayhi salamu kirari, yana gaida sai na Abubakar da sai na Umar radiyallahu anhu, yana jawabi amma kuma a mace yake. Akwai wanda ya fito daga masallaci da magariba ya yanke jiki ya faɗi ya mutu, aka haɗa shi aka naɗe shi aka yi komai. Kafin isha mata suna kuka, ya cire likafani ya ce ku daina kuka, ya ce assalamu alaika ayyuhar rasulu. Yewa annabi alaihi kirari, yewa sai na Abubakar radiyallahu kirari, yewa sai na Umar radiyallahu kirari, yana fa mace. Saboda mai, saboda hasken da isamu na annabi alaihi. Wannan annabin in ka bi shi sai ka zama abin mamaki. A ce wanda ake da wannan, aljanu da suka ji me suka yi, inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi fa amanna bihi. Jibrilu alaihi salam duk daraja sai yake zuwa roƙon Allah yake kada yanke tsakaninsa da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Adamu alaihi salam kuka yake da aka yi shi kafin annabi alaihi salam. Yaya wannan annabi mai tarin albarka kowa shi yake nema, ya zo da abin da babu wanda ya zo da irinsa, kuma Allah yake karɓar abin da ya zo da shi, sannan a ce shi ne zai ce a yi zama kangararru ba mai kula da abin da ya zo da shi alaihi salam. Duk wanda ya kuskure ya je lahira ba shi da ubangida to ya shiga uku. Kuma duk taron alkiyama shi kaɗai ne gatan kowa, hatta annaba da manzanni alaihi salatu wassalam. Ko sallah yake alaihi salam, kafin ya sallama al'anbiya wal mursalu na kansu sai sun yi kamun kafa da shi so 70,000 don su samu shiga gurin Allah, annabawan kansu. Ya Allah zai taimake mu, yayo mu cikin wannan al'ummar tasa alaihi salamu, wadda sauran annabawa suna burin a ce su ne a cikin wannan al'ummar, amma a ce mu ne al'umma ko mu samu da abin da ya zo da shi ba. Shi ne ya jawo Ubangiji yanzu yake sallada mana mukiya a kan musu ta wahalar da mu kwana cikin tsoro. Amma in ana bin sa alaihi salam, ai duniya bata isa komai ba. Amma ina shaida mana daɗi ne ya ishe mu muke haka a yau. Amma ran da mutanen kirki suka tafi,
wanda za su yi addu'a Allah ya karba kowa sai ya ci gidansu. Saɓon ma ba zai samu damar lokacin da zai yi ba. Saboda ya rage na mutane ko 'yan mata ku kula ku yi ɗorin gashi in kun ga dama in kuka ɗora dama muni yake sauku. Daman bai nufin ya halice ku da wannan gashin ba. In kuka ɗauko kuka ɗora an san wani abu kuka fito daban. Baya yin kyau, baya yin kwalliya, baya ba da sha'awa. Sai dai mai mutacciyar zuciya wanda hankalinsa ya zama akwai taɓi a tare da shi shine take ganin in ta yi kamar ta burge. Amma gurin masu hankali sun san baya ta ci, ta munana, ta fita daga cikin kamanninta kuma an san ba ta da ra'ayi, hankalinta ma ba a jikinta yake ba, sokowa ce ta karɓo wani ra'ayi na wani mutum ta zo tana amfani da shi a kanta. Wannan abin da nake jan hankalin mu akai kenan, mai hattara, iyaye su ɗauki su matsayinsu na iyaye, mazansu da matansu, domin 'ya'ya amana ce. Sannan abin da za su hango wa 'ya'yan ba za su gani ba. Idan lokacin ya wuce suka riga suka zazzage wa kansu albarka, to za ta cuce su, za ta cuci wanda suke bayansu. Sannan kuma iyayen ba su da hanzari, ba su da mafita a gurin Allah subhanahu wataala, domin ya danka amana ninsu ba su rike ba. Saboda haka mu hattara, mu kula, mu kiyaye. Dan aiki ya kamata ku zauna ku yi abin da ya shafe ku ne, amma gyaruwa ta zukata wannan addu'a muke Allah ya shirye mu gabaki daya. Allah da al'umma Annabi alaihi salatu wasallam akan tafarki. Iyayen da suka yi sakaci ba sa kula da tarbiyyar 'ya'ya, Allah ya cusa musu san cewa nauyi ne a kansu, kuma sai Allah tambaye su ya ba mu ikon sauke wannan nauyin da yake kanmu. aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.